Mr. Normal. Dan gwalabo? Normal. Ya gida? Wallahi gida alhamdulillah. To masha Allah. Ina kai haka na gane ka da jikka. Kuma da wani akwati da ban san ko mina na ba. A ina dan gwalabo? Gani. Wallahi zan koma gida. Kasan mu Nijar. Kai ho mun kai magana da kai. Kacce min da kai da garin galmi haihata har abada. Lallai mun yi magana da kai amma ya dawo. Tunda ya dawo ni kuma zan koma. Yi min bayani kwata wa da zan ganewa. Wane na ya dawo? Alhaji dan Iya'o'i. Radiyallahu anhu. Dan kasuwa kamar wani sarki. Wai in na fahimce ka. Kana nuhin Alhaji dan Iya'o'i ya dawo ƙasar Nijar? Kwarai. Tabbas ka ce babban wa majinginar bayi. Kuma ka san wa shi Alhaji dan Iya'o'i. Biyaya ga Alhaji Habibu. Kuma yaya